jahiliya ƙarara. Sai mutum ya je neman aure a bashi ya mutane ya aura, wanda kuma musulmi a bisa karantarwar musulunci an san ya san ma menene aure. Domin a musulunci mun karanta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mun karanta cikin karantarwar fiqh, mun karanta cikin alqur'ani. Bai halatta ba musulmi ya samu kansa yana aiki kowanne irin aiki sai ya san hukuncin Allah. Tun da ƙa'idar mun karanta wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah. Bai halatta ga musulmi ya aikata kowanne idan aka ce fi'lan aka gina shi akan nakira. Bai halatta ga musulmi ya aikata kowanne irin aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. In an ce fi'lan aiki kowanne iri. Ta tafiya ka tashi da garin ku wani gari aiki ya mutum ce yanke ce kai za ka tafiya. A ta shiga bayan gida kai kaza ilhaji aiki da musulunci akwai karantarwa da za ka shiga bayan gida kai kaza ilhaji. Cin abinci ka zauna ka sa kwano a gaban ka ci abinci aiki a musulunci sai ka san ya ake cin abinci, da wani hannu ake ci, ya ake farawa, ya ake idawa, wani irin zama ake wajen cin abinci. Duka musulunci bai bar mu ba sai da ya mana bayani